Na biyu ya ce, Assalamu alaikum malam. Wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kanyaye amin. Malam mutum ne ya yi ganganci ya kashe mahaifina. Kuma na san mutumin shin ya halatta malam da rama ni ma na kashe shi? Idan ka duba littafin al-mulakhasul fiqhi mujalladi na biyu namba na 443 abin da ya tabbata a sunna shine a musulunci mutum baya daukan doka a hannunsa hukuma kada yake da ikon zartar da hukuncin kisa ko wani hukunci mai kama da wannan don haka koda abin da kaske batar da ya kashe mahaifinka daidai ne kana da yake ne to a shari'a ba ka daukan doka kai a hannunka ka kashe shi koda ku abin da ya haka ne hukuncin ba a yi zartar da hukunci a musulunci hukuma ne kada yake da ikon yi in ba constituted authority ba to baya halatta wani mutum ya dauki doka a hannunsa ya zartar da hukunci wannan yasa annabi Musa alaihi salam ka duba kissarsa a Qur'ani zaka fahimci haka lokacin da ya dauki hukunci a hannunsa yana cikin ababen da malaman Qur'ani suka ce yayi regretted misali wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum فَوَهَبَنِي رَبِّي حُكُمًا وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُرْسَلِينَ إِنْ كَدُوبَ تِكَ سُورَةُ الشُّعَرَى آيَةَ شَاتَرَ 20-21 وَذَنَّ سُولَ كَرَنْكَ أَيَنْزُوهُ النبي موسى عليه السلام إِنْ كَدُوبَ لَفَ زُمَّ جَلَسَ كَمَا أَبُنْ لِيكِ دَعْنَا زَلِنَهُ كُنْشِ بِيْرَ كَنْسَ So abun da wannan ke bayyana wa shine hukuma ne ke da ikon zartar da hukunci musamman na capital punishment in ba hukuma ta yi ba to baya halatta mutum ya yi hukunci da kansa koda fa an zalunce shi sai dai ya hakuri Allah ta'ala zai bi masa kalunsa insha Allah ta'ala wallahu ta'ala a'lam